yarinya ba sun filo bace. Kai shine yanzu kayan mana da an ce trending yake fara waka. Kai baka san ya zama celebrity ba wata waka yake ta daban ce in ka ji wakan ne ce ta bugu. Yanzu wannan yarinya da tana tallafin wai ta zama celebrity. Kai ne ka sani gaban shi sai ya ji waka kaga zan samu ai ta ma za su ji ta. kaga na bugu nake. Mu ma dai da bance fa. A'a wallahi ke ba ta daban bace. Let's go. It's Haruna Pro on the beat. Normal wallahi. Ya aikin na Normal. ya yau. Ba ce kin fara yin wani waka ne. Wallahi waka ai waka ta zauna na ma saki wata sabuwa ba ku ji ta ba wallahi gaskiya an baku a baya gaskiya kamata ku dinga wannan ya ba sosai wallahi Ai laifin bai raban nan ne. gaskiya to Bai raban nan mugun bakin hali ne da shi. Garin da tun asali ba a san su da bambanci ba, tumbin giwa ko da mai kazo an fika, karatu bai hana gayu neman aikin yi ba, garin da 'yan matanmu suke koyar da sana'a, 100 ta zan iya bari ta kwana a titi. Kanan dai Yene za kida cewa Kano wai 100 za ta kwana titi garin kwaki ma ba ta. rabe Kwanaki nan kunun kawon mu muka ajiye aka sace. banda kare na mana kudi yana cikin kama ake sace yi ballanta naka